tashi mu kowa gona. Arewa ku tashi mu kowa gona. Arewa ku tashi mu kowa gona don albarkar noma akwai daɗi. Noman gero, noman shinkafa, noman maiwa, noman dawa, noman acca, noman masara, noman dauro, noman gwaza, noma na rake, noman dankali, noman rogo, noma na gyada. Za mu so kai mun bayanin shi da wani irin nau'i, yanzu kamar wannan kaji wani irin nau'in kaji ne? To wayannan kaji ne na kwai. Ka gan su farare. To shi kajin kwai akwai farare, akwai jajaye, akwai bakake. To waɗannan fararen kenan. Fararen kajin kwai. Ai kaga kwai nan su wayannan an yi su ne saboda yin kwai. Wannan kwai suke yi. Shi wannan shi ake cewa battery cage. Watakan kejin da ake sa kaji. Shi wannan kejin da suke. Shi automatic ne kamar yadda kake ganin shi haka. Kaga tanki ga tanki nan sama. Shi daga bohol in tankin aka tada ruwa zai cika wannan tankin. In ya cika zai biyo pipe din nan ga yanan sai ya shigo nan wurin. Shi amfanin sa wannan abun transparent mai haske saboda ka rika ganin yanayin ruwan da kuma wurin akwai ruwa mai datti da ya shigo ko ita ka san ka tana son tsaftataccen abu. To yanzu wannan ruwan da kake gani nan muna ganin shi, muna ganin lafiyar ruwan wurin in akwai datti ko wani abu ko kuma babu ruwa. Kaga inda daga tanki ne duhu ba gani kila kaza tana iya rasa ruwa, amma inda wannan ne da ka zo ka diba za ga ruwan akwai shi ko mai kyau ne. In yana bukata ana kwance shi a wanke a tsaftace shi. To idan ya biyo shi kuma kaga inda yake biyowa ruwan nan sai ya biyo wannan pipe din da kake gani. In ya biyo pipe din haka shine zai shigo. Kowane daki akwai abun shan ruwan automatic ne. Shi da kaza tana bukata ta sa bakinta ta je kishin ruwa ita za ta sa bakinta saboda akwai wanda ke akwai in buɗe yake bera na sa baki ko kuma datti. Ita kaza duk inda za a yi kamar tsaftar abin ruwanta shi ke kawo tsaftar wannan lafiyarta. To saboda haka idan ka sa kaga ruwan nan dai yanda ga ruwa ne tsaftataccen shi yake zuwa. Gashi nan zai biyo pipe ya tsaya. Yanzu ta da duk wacce take jin kishin ruwa ta buƙaci ruwa za ta sa baki ta sha ruwanta, da ta gama shan ruwan zai tsaya. To kamar shi ta bangaren kwansu idan sun yi kwai na ga wani dan abu nan da ake sanya kwan ciki. Shi idan sun yi yake gangarowa ya zuwa wannan gangara ce da ke akwai daga cikin ɗakin. To duk sada ta yi kwai da tana yin kwan zai gangaro da kanshi sai ya sauko ya dawo gaba. Saboda in yana ciki in kaza tana ko akwai masu kiwon kaji ka sani a ƙasa a cikin kamar ɗaki ne a yi shi a ƙasa. To sakamakon ajewar da ake ƙasa kajin sai su koma in sun yi kwan kuma suna fasa kwan. Kuma yanzu kaga ba su taka kashinsu, ba wani abu na ƙazanta da ke tare da su saboda kashi ne da sun yi kashin zai dire ya sauka ya je ya koma ƙasa. Ka gani duka an tsaftace masu wurinsu. Wato wannan nan kashinsu waya ce nan buɗaɗɗa nan duk wanda kashinsu ke wannan da ta yi kashi kawai ƙasa zai wuce ya sauka ƙasa. Kashin ba zai taɓa masu ɗakin kajin ba zai taɓa sau balle ko su shaka ko su ci kashinsu ko su ci wani abu wanda ba shi kenan ba. Abincinsu shi ma haga ga wurin abincinsu nan na daban. Kawai baki za su sanyo ba kamar inda za a ce wata ta hauta kashin ya zuba cikin abincin. In akwai mara lafiya ɗaya daga nan sai ta ɗaura mu kamar guda 5 ko 10 saboda duk wanda in mara lafiya ta shiga cikin abinci ta yi kashi za a ga kashin duk wanda ya ci kashin shi ma ciwon yana iya samun shi. Ko kuma kila abin ruwa ne irin na kajin ƙasa buɗe wata ta hau saman ruwan ta yi kashin kuma da ciwo kaga shi ma ya shiga duk wacce ta sha suna iya samun cututtuka. Ita gaskiya shi keji irin wannan yana da sauƙin cututtuka ga kaji kuma da sauƙin hidima da wahala tunda yanzu kaga duk kamar nan da kake gani duka wannan ɗakin kaga kaza wurin 1000 ce da wani abu a nan ɗakunan da kake gani gaba da bayani a kaga nan gefen da can gefen. To kaga zai ga duka mutum ɗaya cikin minti 30 sai ya gama masa aiki. Amma in ɗaki ne wannan ɗan ɗakin bai wuce ya ɗauki kaza 500 ma ta yi yawa a ɗakin nan haka nan in ƙasa ce. Amma ga da keji ne kaga shi ya ɗauki 1000 da wani abu kuma
hankali kwance, ba fada, ba fasa kwai, ciwuka, akwai saukin ciwuka sosai ga wannan dakunan da kake gani. Kamar adadin kaji ne ake sanya a cikin, tunda na lura kamar daga nan zuwa nan wata 'yan maraba ce da ta raba tsakanin wannan keji da wannan. Shin kama ana buƙatar adadin keji ne? Abin da yasa aka yi wannan dan saboda kada su cinkushe. A duk kowane wuri zaka samu kaza hudu ci. A yanda aka yi shi ka'ida. Akwai mai kaza uku ma. Ga ya can in muka je zan gwada muku shi wannan za ga fadin shi yafi sauran. Shi kaza hudu yake dauka. Saboda in aka sa misali aka yi shi kuma aka sa su da yawa kaga za su iya cinkushewa ko wata matsa, amma in duka bai wuce kaza uku hudu ba kaga an samu saukin cinkushewa kazai da wahalar da matsewar da za su yi. Shi yasa ake rarraba su dan a samu wannan, amma zaka iya samun wani kejin in aka ci gaba irin yau da gobe in wata ko ta mutu ne ko wata an samu mara lafiya kaga kamar nan kaga hudun ne duka, amma nan kaga uku ne. Ka gani, amma ga duk sauran hudu ne. To ana samun irin waɗannan matsalolin da yau da gobe na kiwo, to wannan shi ke jawo a samu. Kamar nan da na ga kwai guda uku, shin wa'annan kajin ukun nan su ne suka yi shi koko? Ai kaga hudu ne nan, uku suka yi kwai nan. Kaga yanzu nan in ka diba ka samu 75% a nan kenan. Ka kamar nan uku ne, ka samu kwai uku. Kaga nan ka samu 100% uku sun yi kwan. Kamar nan yanzu ba su gama ba, yi suke yi zuwa an za su ci gaba. Kamar nan guda hudu ne, kaga guda biyu, kaga nan ana da 50%. Amma dai yanzu zuwa an jima za ga wasu sun ƙara yi. Ba dole bane a ce sai sun yi hudun, amma wasu na iya, kana iya samun hudun, kana iya samun uku. Kaga nan guda hudu ne, kaga guda uku ne aka samu. Ka gani, to duk inda zaka samu wani wuri za ga wani wuri guda hudun ne, wani wurin zaka samu hudu, wani wuri kuma kaga kamar nan uku ne, kaga uku ne, kaga nan hudu ne, kaga hudu ne, kaga nan guda hudu ne su ma, kaga duka sun yi sun gama. Arewa ku tashi mu kowa gona. Arewa ku tashi mu kowa gona. Arewa ku tashi mu kowa gona, dan albarkar nawa akwai daɗi.